mutan gari suna tankani, na fito ana nuna ni za na jura ko daɗi ko wuya inda aka kilitawa. Kullum ina mafarki gaki, kin ɗauruwa kin samin baki, wai yaushe ne sunana Yusuf Kabir Sarki Keri Nigeria. Kuma darakta Ashir Abubakar Jikokin Arewa TV. da kuma Musti the best editor of the Tarihi TV. Da kuma darakta online Mr. XP Production. Darakta domin in furta nauyin baki, farin ciki na zuciya bai huce na ganni ni da ke cikin ƙauna. Farin cikin kishi ne nawa, ki tausaya ki nunan ƙauna.